shi wannan sirri tsananin ƙaunar sanake kullum fata na zo gurin sirrin na fake ba shi kula sosai a kirji na ya fashe na zo bacci ya nashe jikina kar na sake har a cikin kabari da wannan hasken zana fake kamuwa da san ka miji ga Khadijatu wanzo ka hada da ni a cikin ceton ka mujahidu na gama kamuwa da san ka miji ga Khadijatu wanzo ka hada da ni a cikin ceton ka mujahidu na gama ya baban Fatima alfarma ce za ka yi cikin kakar da makiya na su gama da ni kai mata goma shi ɗaya girman gausu zamani hatimin ka mujahidu na gama kamuwa da san ka wuce ga Khadijatu wanzo ka hada da ni a cikin ceton ka mujahidu zuciya ta ce ta kamu da san kafin koyi gamu ba na ji ban gani burina ni dai mu gamu kowa Muhammadu mu masa da mu ya haske Rabbana ya haskaka kowa har da mu ya annabi Muhammadu nisan da nake maka na rantse ba wasa bane begen da nake maka na rantse ba gangan bane hidimar da nake maka ya Muhammadu ba ƙarya bane a zuciya ya Muhammadu na gama kamuwa da san ka miji ga Khadijatu wanzo ka hada da ni a cikin ceton ka mujahidu wa Allah ya bawa komai in ba kai ba Muhammadu aya alamul huda tauraron kowa hamidu mai sirrin nan na kumfa ya kuna Muhammadu Ahmadu yau ni ne na zo kai mutafuka Muhammadu ya da Hamidu taimakon nan ne da kai wa barewa shi za ka yi mini har da wanda ka yi wa daban nan annabi shi za ka yi mini da na tatsarin nonon akuyan nan annabi ai mini gani kai na sun kuye ya Rasulallah ya san mini ya da mujahidu ƙasa take ta sirbi a hannunsa ku sanar da ni wake bajere jina ta juya sai sarki gwani amsar tawa Muhammadu sallallahu alaika danki ku tawo mu je ku annabi baban Fatima shine ke yi rabon kayan Allah ya mukassima ya baban Fatima mai baiwa ko rahama cikin san bashari ɗaba Muhammadu na gama kamuwa da san ka miji ga Khadijatu na gama kamuwa hada da ni a cikin ceton ka mujahidu dole ne in yi gaisuwa ga masoyin manzo Ahmadu shewa albadalawi mai kaunar ka ne ya mu masjidu shi ne ke zaburar da mu cikin ka kullum muke gudu baban Abdullah Aziz da Aziza Hadimu Muhammadu
ga mu majadu, na ga makamuwa da san ga mu jika mu majadu. Zo ka hada da ni a cikin ceton ka mujahidu. Na ga makamuwa, manzo ka hada da ni. Na ga makamuwa a cikin kaunar ka mu majadu.